tafiya so tafiya so tafiya soyayya tafiya so tafiya so tafiya so a cikin tafiya so akwai nagari a cikin tafiya so akwai masu halin banza tafiya so tafiya soyayya tafiya so soyayya ba ta wasa ba. Yaya? Fadila, lafiya da ke da na baro ki a ɗaki kuma ya naga yanzu ke zuwa ne. Dama zancen mota na ne kaga ta lalace kullum sai dai mu rika zuwa siyan kayan miya ana ba. Fadila ta ce kin fiye rigima. Na ci ki kwantar da hankalinki. Na riga na gama yin magana da mai gyaran motar tashi. Insha Allah za a kawo miki mota sabuwa dalleliya ta za. Allah ya ya. Insha Allah. Oyo dadi. Insha Allah. Wallahi na ji daɗi yaya. Ana lafiya? Aba nake gaya ma tuni network din ya dawo kai. Ba sai da na gaya muku ba, ku an kare mutanen nan na gano su. Amma ba haka ba. Kaga ina ganin mutuncin ka ƙara ce mun. Ila isa busuram da iri ba. An ba ni salarin nan ma. Gura uba ga ili nan. Kai yau da ba ta yi nama. Kai ba na sha mana garba. Ya kai ne. Ni gudun nan ma gaba ikai ni. Ina dan shan kwana bayan layin nan kuma ba ya ga wata ai baby nan ba. Ina ganin da na ce ke na ce da mai sunanka ba daɗi na da kai bakun gurmun ba yau wallahi yau sai an sa yau duk ne kai kudan saurara ko bude ta ma ban yau ba kai yau da wa kai na kai ya ko na so ku samu wawa ne dan wahala ya ta da ilu kaga ilu kudu a kai yau da wa ai tai ba la yau dole ka tiyanci uwarsa sai ban fasa layan fasa wannan tafi babila wannan tafi babila in je in yi makai zan ban zan iya sa kai ba wannan dan haka yau shegiyar za a saka Na gode a kawai a bace ta yau sai ta ci ubanta yau sai ta ci ubanta ai to ku tsaya ku gani kai a ni za a wayo ko ni za a dole wannan ilu kai Allah saurara mun ni fa ne assan nan rabu da shi babu amana mu muna zuwa masato amma shi yake ya kake da kuda to yanzu me za ka sa mana wallahi ɗaya zan sa to kai na sa nan kai kana sai alkhaira ba sai ba kai akai kowa ya ajana kai me za ka sa mana ne kai ai dan sa abin da ya sauko a cikin dan kowa ta yawwa to na fara da wannan to kai me za ka sa mana Ni ne kartayin ni zan yi ajiyar kayan. ni yanzu abin da za a yi na sa rigata saka kai Allah ba kai sa ba rigar shekara ta nawa kai kana sha iliya za ka yi min haka na hada da takalmi na koyo ka kyale shi kai ba gida koyo ka kyale shi kyale shi ni ba gane da mutum saka iliya ga tarbina rabu da shi koyo Ni ne kartagin abin komai a nuna. kamar mun ya yarda mun yarda a bashi na ni fa ni ba ake rera hankali kai ya haka ne wai Ni ka cika akwai mana karabu da shi Duk wanda ici zan danka mai a bani ina kayan. abin ne ni na ma manta ta a gida kawai ku jira ni ina zuwa ku jiran takalmi na fa tafiya soyayya tafiya soyayya ba ta wasa ba ba ta cuta ba tafiya so tafiya so tafiya soyayya tafiya so tafiya so tafiya so a cikin tafiya so akwai nagari a cikin tafiya so akwai masu halin banza tafiya so tafiya soyayya tafiya soyayya ba ta wasa ba ba ta cuta ba tafiya so tafiya so
tafiya soyayya. Wannan gaskiya ba ni zai kudin tumatiri nawa zai kama kenan in ji da a ce ma akwai canji da shi ne zan ware kudin tumatiri gaskiya ba shi ma zai ko ba bai yana ciki kuma ba muke yi Ahmadu kenan. Ka ce kasuwa ta yi kyau sosai. Kasuwa ta yi kyau babu wallahi. To ya kasuwa? Allah alhamdulillah baba. Komai dai yana tafiya noma. Komai yana tafiya dai baba. To Allah ya jagora. Amin ya rabbi. Allah ya jagora. Ni ma kaga gurin aikin namu na gadi da muke yi wallahi sai a hankali ba su biya mu albashi ba. Gaskiya ne. To amma dai ba komai wata rana sai tarihi insha Allah muna nan mu ne muku addu'a ubangiji Allah ya taimaka Allah ya ƙara buɗi Allah ya ƙara buɗi amin ya rabi Allah ya taimaka amin baba ai tun da nake da nama gasha ma baka ciki a shekara ina ciki ni ban ma san shigowa ka ba ai wallahi Allah tun da na shigo wallahi ina ciki daman nace kaga wannan kudin tumatiri ne nake so kaga na ware shi tumatirin namu ya ƙare kuma alayyahu ma babu gaskiya amma a ciki ga ban naira 100 ta zo mana nace ba barana ba kai kafe ni bukata Ahmad haka babu damuwa babu wallahi to shi kenan to na gode Allah ya saka da alkhairi ai muna nan za mu yi muku addu'a insha Allah da muku addu'a ta kuma ke bukata to Allah ya taimaka Allah ya tsare kaji Allah ya tsare amin yanzu ba na je can yanka ba zan siyo kayan ya so na zuwa da magana Allah da yanda to shi kenan tafiya so Allah ya tsare ku godiya tafiya so Allah ya saka da tafiya so gaskiya Allah bai di yaran da muka kuma kama ba za mu raga musu biyan labai saboda na ga abin yaran na rashin mutunci wallahi da na san haka ne ba zan ba da belin kowane yaro ba saboda dan na ga iyayensu ne sun zo sun haɗa da Allah da Annabi kaga babu yaron nan har kuka fa take wa mutane kawai tausayin ta na ji ne shi yasa na ba su yaron amma Allah di yaron da na kuma kama wallahi kotu zan kai shi wallahi saboda abin ya ta'azzara duk sun bi suna lalata mana yaran unguwa waɗanda ma ba sa yi ga sunan yi suke yi bacin waya shaye-shaye a ne Lagos baka da yamma na gajiya Allah afwan fa na dan kasan ba matsala wallahi ba matsala illa ba matsala da muke ne ma nake wallahi ke to sai mu samu gurin zuwa barkan ku baka da yamma na gajiya alhamdulillah ya gari alhamdulillah al'amura alhamdulillah da sanin ka yaran nan mai unguwa suke mana a wannan ta'asa a cikin unguwa kwacen waya haura gidaje ba dama yaro ya fito a aike shi ya kai caji sai su fusge waya karshe ma an aiki yaro siyan kayan miya dan kudin kayan miya da aka aika sai su fusge wallahi abin da ba zai yiwu ba ne yanzu duk yaron da na kuma kamawa wallahi sai na kai shi gun yan sanda sun kai shi kotu gaskiya ne da ka tatu kai duk kana abin da ke faruwa a unguwar nan gaskiya abin ya farta min da hankali saboda irin kisa-kisan da ake kawo min gabana an fusge wani waya ko an sa ruwani ko an wura gidajen yanzu gidan makoci na Sali man Sali mai au yanzu ran shekaran jiya aka wura masa da asuba mun fito sallah yake gaya mana ga abin da ya faru an shiga gidan an haura an bude kofar gidan sun shiga su yi musu waya sun auna musu abinci abin da ya faruwa kenan saboda yanzu ina gidan magana ma muke yi dan dazu mun yi magana ma akan zamu kirawo sauran mutanen unguwa akan a zo tattauna akan ya za a shawo wa kai wannan lamarin to amma na ji daɗin zuwan ku gaskiya saboda tunda aka gaya mun na ce to Allah ya sa ma kuna cikin kuma masu mutanen unguwa don mu san me ya kamata mu yi a tattauna kuma zuwan naku yana da fa'ida gaskiya dan mun san kai ne ma mai unguwa shine muka zo mu jaddada maka dan di yaron da muka sake kama ba za mu mai ta daɗi ba wallahi a to ai da mu abin da muka tsara shine da mun duk yaron da aka kama da an je da mun yi magana da DPO na can can waccan unguwar ta kusa da mu abin da yake faruwa duk wanda aka kama kawai inda an tabbatar cewa yana daga cikin su sai ma mutum an kama shi sai ya fito da waɗanda suke tare saboda duk abin duk wanda muka kama kawai zamu dauka cewa sace-sace da ake yi da wura mutane gida da ake da komai kawai ya san sauran saboda haka sai ya fito da su yana fito da shi in aka samu ainihin wanda suke abun to in Allah yadda za mu tura abin zuwa gaba za a je kotu a san me a yanke hukunci in ma gidan gyaran hali ne sai a kai mutum wato gidan kaso ke gaskiya ne shikenan ba matsala bari mu ga yau Allah jiya nan a gabana da magaruba a can lungu suka ɓace wa wani yaro waya an bashi zai kai caji a gabana ikon Allah to mu za mu wuce ne to ranka da Allah ya taimaka to shikenan tafiya so tafiya soyayya tafiya so
tafiya so a cikin tafiya so akwai nagari a cikin tafiya likita bokan turai Ina kuka shiga da kwana biyu? kai dai bari likita nake gaya ma kai ka dinga faɗar gaskiya mana nake gaya mana likita kamar da yadda aka saba da kake so kaji Kwana biyu na kuka shiga ka? muna nan gari ne kawai yerin yan bijilan ne suka saba a gaba kuma da gaskiya mana wahala gaskiya waskewa ne kai ma aka waske yau ba dai wannan ba ku tsaya dakta kamar da yadda aka saba din nan yau kwali dai zaka ba mu ba wani bayani A dakata akwai sharadi. Duk inda ku je a wannan kusa ne ta nake wannan abu. Mu duk inda ku je ku shafa na da kwana. likita bokan turai aba an dai da mu an gwada saboda mutane da Allah nake gaya ma kwali dai Zan kara muku da hadda wani abu saboda za ku yi aiki nan gaba. Dan very good ina yin ka na gida na. gaskiya ne likita Ka huta ka ji daɗin ka. likita bokan turai Bayan mun da kwali a likita koyi. bokan turai ka rike mana wannan saura abun mana dakta ai total dan mana dakta Amma kuma ya yi tsada yanzu. aba da tayi da ana da tayi da mun je ya ne kai ma ka sani ai likita bokan turai Da Allah kula. madalla ne madalla ne sala kai ma ka huta tafiya so tafiya soyayya tafiya so a cikin tafiya so yau fa sai imani fa Allah kai mana maganin abin da ya dame Assalamu alaikum. Wuki ne a garin? Ya kasuwar? Alhamdulillah nake gida ma ya. Shigo mana ga guri. Kun baka abin zaman ne wani. Ba matsala, no wani. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Hai abokina ake ciki ne. Wai ya gari. Alhamdulillah na shiga damuwa irin wacce na shiga a can baya ta gaba ɗaya kayan cinikin ga kuɗin sun dirmi aka rasa kaina a gida. Yau ma duk abin ne wallahi. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ka tabbata babu ce. Ka dai bari aboki na. Wallahi da wannan wani zafi da ake kawai sai a riga. Ni kana rage amara na je kasuwar kawai ta min zafi. Allah gaba ɗaya abun ba da yi. Abin da ya sai Allah ya mana magani kawai. Ba an sa jimacin mai kunin ta zubo ma kuma. ba magana. Ɗayan da can ma A san kwaci na ba komai. Ba komai sai. Allah yi ma gaji kenan. Komai a Ni kai na ramin kudin da ke shirin siya ba mu je mu ba ta talata. Allah ya sa amma garin nan ba su zo wasu samarin ta. Allah gaba ɗayan su. Allah ya sa. Ko ma in je ba in je da kaina kawai. Ba matsala tun ba mutum. tafiya so kun san ko duk haɗuwar nan da kuke nan yi wallahi ba dai na sai a sha kaya na yana nan yawan shirya mu ba dan Allah za mu sha ci wallahi Amina ina mutumin kuwa mutumin wade mutumin Ahmad ma yayi Ahmad ta au yayi amma yana gurin kayan miya baka je ba ne ba ai bari na ji na duba gida kenan. sai ku sai ni sai aiki abokin aiki ne yaya na ne dan kanin babana ne ban san shi bane shi yasa na ga ina zuwa bana gare shi wallahi kuwa yana kuma shiga ban sani ba ko kin san shi a ni ma gaskiya ban san ke ma baki san shi ba da duk ba ku da kirki ba ku yawan a ba ne ya ce tafiya so soyayya tafiya so a cikin tafiya so akwai nagari a cikin tafiya so akwai masu halin banza tafiya so